abinda zaka mai tsari domin moran watan Ramadan, alkhairansa, albarkarsa, ka dace da dukkan alkhairan da ke cikinsa, shine kiyaye sallolin dare a watan Ramadan. Musamman kaga tarawihin nan ka tsaya mishi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce duk wanda yayi qiyamul laili, yayi wannan sallan dare na watan Ramadan, annabi yace an yafe mishi duk abin da ya gabata na laifuffukansa, ya kuma dace da alkhairi. Kai tsari, ka san wani ana raka'a 4 sai ya wuce ya fita, wani ana raka'a 2 sai ya wuce ya fita. Wayar ka kamata tsari a Ramadan. Amma kace yadda yanzu kake mu'amala da waya, haka za ka yi mu'amala da waya a Ramadan, to za ka ɗaga kai ka samu an tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya bi liman sallan tarawihi har aka gama da shi, liman yayi sallama, annabi ya ce za a rubuta mai, Allah zai rubuta mishi daren duka yayi qiyamul laili har alfijir take to kasan wani zai ce ai zai je gida ne ya karasa sauran. To idan ka tsaya aka karisa da liman, annabi ya ce za a rubuta ma duk daren kayi. Kaga koda ka je kayi wadda kace za ka yi, ai kaga nurun ala nur. Yanzu haka kawai a ce muna gama karatu, arma sai ce to a daidaita sau za a yi tarawihi. Kun ga an samu matsala. Wani abu ne da baka isa ka ce a haɗu a yi shi ba sai a Ramadan. To me yasa a Ramadan ɗin kwanaki ne kidayayyu ba za ka tsaya a yi da kai ba? Me yasa ba za a yi da kai ba? Wadda in ya wuce limamin angonku ya isa ya hura laspika ce ku zo a yi tarawih? Kai amfani da damar ka.